barkanmu da safiya, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel ta mai albarka wato duniyar na'ura TV. Da Allah wanda yake sabo ne a cikin wannan channel sai mana subscribing da kuma danna ƙararrawa wanda hakan shi zai ba mu ƙwarin gwiwa wajen kawo muku bidiyoyi masu amfani akai-akai. Wannan bidiyo na mai albarka mun yi shi ne akan yadda mutum zai samu USDT data kyauta. Amma yanzu za mu fara yadda za ka fara mallakar account ɗin da za ka amfani da shi wajen samun USDT kyauta, wanda shine FaucetPay. Yanzu kamar da kuke gani gashi nan za mu fara wannan aiki, amma da farko dole sai kana da Telegram, sannan kuma za ka yi creating account da su wannan FaucetPay ɗin. To kamar yadda kuke gani gashi nan yanzu zan fara aikin kuma zan yi muku shi step by step yadda kowa zai fahimta. Yanzu da farko za ka buɗe browser ɗinka ka rubuta FaucetPay.io wanda zan ajiye muku link ɗin a description. Idan ka rubuta FaucetPay.io sai ka danna search, zai ma searching ɗin shi a Google kai tsaye kuma zai buɗe maka. Gashi nan yanzu ya buɗe kamar yadda kuke gani. Sai ka je yanzu kun ga za ka iya ajiye cryptocurrency kala-kala tun daga kan Bitcoin, Ethereum, Dogecoin da duka wani cryptocurrency da ka sani. Yanzu kuma sai mu je mu buɗe account da su wato sign off. Sai ka danna akan wannan button da aka rubuta sign off. Ka danna zai tambaye ka username da password da email address. Ka tabbatar cewa username ɗinka ka amfani da shi kuma ba tare da ka amfani da space a tsakani ba. Sai ka rubuta username, sai ka sa password ɗinka guda sau biyu da password da email ɗinka. Sannan sai ka zo kai wannan captcha ɗin. Idan kai wannan captcha ɗin ka danna sign up zai buɗe maka kai tsaye. Bayan ya buɗe maka zai tura maka verification link. Sai ka tafi email ɗinka kai tsaye ka je in ka je email ɗinka za su tura maka email wanda za ka ga verification link. Sai ka danna akan link ɗin zai je buɗe ya yi verifying. To bayan ya yi verifying ɗinka sai kai ka inda za ka je kai login a cikin wannan FaucetPay ɗin. Yanzu yana yin verifying ne. Shi wannan FaucetPay ɗin za ka iya amfani da shi kai receiving duka wani cryptocurrency da ka sani a duniya, sannan ka tura shi zuwa Trust Wallet ɗinka. Yanzu dai gashi ya yi verifying ɗinmu, sannan kuma za mu yi gwada login. To zai tura mana wani password nasu na musamman wanda suke amfani da shi. To bayan ya tura maka password ɗin a email ɗinka sai ka je ka ɗauko password ɗin ka saka. Yanzu zai ce mana ya tura mana password. To gashi nan ya ce ya tura mana 2-factor authentication code a cikin email ɗinmu. To yanzu za mu je email ɗinmu domin mu ga wannan code ɗin ya yake, saboda sunan security kenan. Dole su tura mutum 2-factor authentication a yayin da kake buɗewa. To yanzu gashi nan da email ɗinmu, bari mu refresh mu gani. To kamar yadda kuke gani yanzu dai muna jiran email ɗinsu. Ok, gashi nan ya shigo. Yanzu gashi nan email ɗin ya bamu 752642. To bari mu koma browser ɗin mu gani. Yanzu bari mu sa 754026. Gashi nan ya buɗe. Ok, to yanzu kamar yadda kuke gani ya yi buɗe mana. To yanzu za mu yi login. Gashi nan bayan mun yi login gashi nan ya bamu point guda ɗaya wanda za mu amfani da shi. Wannan point ɗin kyauta ne suke bayar da shi, sannan kuma yanayin transaction ɗinka a cikin application ɗin a cikin wannan website ɗin za su dinga baka wani coins ɗin. Kuma sannan wannan procedure tana amfani, za ka iya amfani da wannan website ɗin ka yi mining na cryptocurrency, ka yi swapping na coins da sauran abubuwa. Za mu yi bidiyoyi da yawa akan wannan website ɗin, amma yanzu dai bari mu fara abin da ya kawo mu. In za ka danna wannan hoton mutum sai ka zo ka yi linkin account ɗinka. Bayan ka zo zai tambaye ka wani irin suna kake so ka sa wa wallet ɗinka. Yanzu za mu sa mata USDT wallet. To bayan mun sa mata USDT wallet sai mu je mu copy ɗin USDT address ɗinmu na Trust Wallet sai mu zo mu saka a nan gurin. Yanzu bari mu je Trust Wallet mu copy USDT ɗinmu. To yanzu za mu buɗe Trust Wallet. Bayan ka buɗe Trust Wallet ɗinka sai ka je kai searching ɗin USDT. Gashi nan. Amma ka tabbatar USDT ɗinka tana aiki akan TRC20 ne. TRC20 wato Ethereum. Sai kai copy ɗinta. Gashi nan mun yi copy ɗin wallet address ɗin. Yanzu za mu je mu saka. To yanzu za mu yi pasting ɗin wallet address ɗin mu a nan. Bayan mun yi pasting ɗin wallet address ɗin namu zai loading, sannan zai connecting. Gashi nan ya yi mana linkin successful. To bayan ka yi linkin ɗinta shikenan, yanzu sai ka je za ka iya receiving ɗin duk wani cryptocurrency a cikin wannan wallet ɗin naka ta FaucetPay ba tare da ka samu wata matsala ko kuma wani tangarɗa ba. To insha Allah anan ma ka karshen wannan bidiyo. Yanzu bidiyo na gaba za mu ga yadda za mu fara mining ɗin cryptocurrency daga cikin Telegram.
nuna maka yadda za ka ɗauki cryptocurrency ɗinka daga cikin FaucetPay zuwa Trust Wallet. Sannan kuma maka tanadi na bidiyoyi kala-kala masu amfani. Kawai kai dai ka danna mana subscribing a cikin wannan channel tamu da mun samu wannan garaɓasa.